na dokan samari har ma takan kai mu ma ma rashin da mu mutuwa ma da halin da kake ciki tana iya daukan ranka ma ran da aka baka sai kike ya sha abu haka na ko su dalibai da suka kammala karatun ne gire a zariya suka zo aka yi bikin basu da jirorin aka basu da jirorin suka suna fitowa kofan jami'an mota ta taushe su kuma suka tafi kaga mutuwa ko ta ce ko za ka ta yanzu suka sami sajibiki ko gwani shi aiki su sami albashi su ji daɗin rayuwa tuku na kafin ina zo mutuwa kawai nan take da sajibiki ɗin nasu sani ke sai dai aka yi ajin sajibiki ɗin kuma ya zama tare wani ya amfaya mu kuma takan ma ɗauki ɗan makaranta har da wanda ya kusa fita yana aikin ƙarfi ba ruwan sai ta zo ta ɗauka kuma takan ɗauki jarirai har ma tana iya ɗaukan jaririn ma a ciki to kamar yadda take iya ɗaukansa bayan ya fito ko kuma duk lokacin ta gadama saboda haka tun da al'amarin haka ne ba ka da tabbas kan yaushe ne za ka mutu ashe wannan ya nuna kenan ba ka da iko ka ce to bari in yi saufa da addini sai a lokacin da na ga mutu a haka saboda ba ka san kusancin nata la'anda kusa kai tun da bai ma ainihin a wajen mara'iku masu ɗaukar rai ba ana lissafin shekarun da za ka yi ne ba a lissafin shekaru na mutum zai yi alkira ba ma ana lissafin watanni na mutum zai yi ba ma ana lissafin kwanaki nawa ne ko makonni na ko kwanaki na ko awa nawa ba kai ko mintoci ba a kilayawa ana kilayen numfashi nawa ne aka rubuta maka za ka yi a rayuwar duniya shi ne ake kilayawa in kai numfashin ƙarshe to ba za a yi saka ƙara a kai na ƙarshen kenan kuma an ce ma mala'ikan mutuwa duk rana ranar duniya ya kan je kowane gida ya kai ziyara da list ɗin shi na wanda za a ɗauki ransa rana sau shida kowane gida sai ya je ya ziyara ya wannan gidan sau shida ya leƙa ya duba mutanen gidan ya duba list ɗin to sai ko da akwai ɗan gidan nan da za a koma ba kuma shi ne sai ya hazo har sau shida ya duba ya tabbatar da cewa inda ɗan gidan ya duba ya ƙarfe nawa ne zai dawo saura numfashin sa nawa domin ya zo ya ɗauke shi saboda a kowane lokaci a cire kake ka mutu ba batun ka ce to bari mu saurara wannan al'amari muna iya yin tsari bari ko wata shekara mai zuwa saboda ba ka da garanti abin da kake bukata yanzu ne a yadda kake nan ka tsaya kyam a tabarkin Allah domin ba ka san ko da shi ne ba da shi.